Yadda ake shafe nonuwan mata. Yaya mace za ta ji idan kana shafe mata kan nono? Ta yaya za ka taɓa mace nono ba ta ji zafi ba kuma ta ji daɗi? Dan uwa a danna mana subscribe sannan sai a danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Dan uwa idan ka san baka da aure ko bai kamata ka kalli wannan bidiyon ba. A wannan bidiyon zan yi muku bayani yadda ya kamata mutum ya dinga shafe kan nonuwan matan shi, ko kuma yadda mutum zai dinga taɓa nonon matan shi ba tare da ya sa ta ji zafi ko kuma ya cutar da ita ba. Saboda akwai yanayin taɓa nonon da wasu suke yi, da wasu mazaje suke yi, inda suke zuwa suke cutar da matansu ba tare da su sun faɗa musu ba. Idan ka zo kana so ka taɓa kan nonon matanka, idan ka zo za ka dinga mata shi, za ka dinga yi mata a hankali a hankali a hankali. Idan ka zo ka samu kan nono ka ɗan rike, za ka ɗan dinga rike bakin nono kaɗan kaɗan, ka ɗan dinga tattaɓa shi kaɗan kaɗan, hakan zai sa suna jin daɗi. Sannan kuma idan ka zo ba wai za ka danne da ƙarfi ka ji daɗi ita kuma ba ta ji ba. Idan ka zo za ka dinga danna shi a hankali a hankali a hankali kaɗan kaɗan. Za ka ma iya sa iyakacin yasosin ka kawai, ko da ci yasosin kana tunawa da shi ba dole sai ka kawo hannunka gaba ɗaya ka rike ka danne ba. In ka danne haka yana cutar da su, sannan kuma zai sa nonon su ya kwanta da wuri. Amma idan kana musu shi kana kulawa, kana jin daɗi suna jin daɗi, bai kamata ka dinga cutar da su ko kuma ku dinga cutar da juna ba. In ku danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyo. Mun gode da kasancewa tare da mu.